To, ni zan wuce ko? So mai gida dama ni ma na maka ta ban faɗa maka ba. Ni ma ina son fita wani biki ne. Ok. Ke kullum baki da aiki duk asabar sai kin fita? To bari ki ji in gaya miki. Daga yanzu in kika fita, to ki kaddara na dawo na ga kin tattara kayayyakin ki kaf kin fice. Ki tattara kayan ki kaf. A tsaye, idon baba ne fa. To Allah ya sa lafiya. Salamu alaikum, baba. Na'am, kuna lafiya? Lafiya kalau. To ya gida da gidan lafiya. Shi ma lafiya. To ma da dama ina son sanar da ke cewar wannan gida da kuke ciki dama kuna zama ne na wucin gadi. Sai ba haka ba. Dan da na sa aka gina musu kuma da ga an kare. Sannan wannan wuta da kuke amfani da ita ita ma na siya wani sabuwa. Kana da gidan lafiya. Allah Da ba ta gidan nasu. To baba na gode. Allah amfana, na gode Allah amfana, Allah ƙara arziki dadi. Na gode baba na Allah bar mun kai. Mun tarbe na. To na gode Allah ƙara arziki. Wai ga mai gidan yana gaisuwa. Me kace? Me kake faɗa da a daman cewa ne ki tattara kayayyakin ki har su bai shi zan wanke miki gaba ɗaya kaf daga yanzu. A mai gida da duka haka kace ba.